ga shugaba gwamna kun da abun da kuka sata kuma ga wani ma na kawowa ya ina turokton ka baka dauka ba Allah mene babu komai an sa ai wallahi komai akwai duk wanda yake so ya tashi gari ya waye ne fa kana gari ya fara dawowa HP printer ne ba barawo ne ya sata a kayan gwamnati amma dai za a komar yanzu Allah ya da har da kuka ma an wakilci mai anguwan yankinmu ya karba ya komar yanzu yana faman komarwa ne insha Allah za a ba gwamnati kayansu hankali kwance a garin sata cinkafa an je an sata abun da ya fi cinkafa wannan fi sabilillahi ina za ka je ka sayar da abun nan anan ka duba wannan in banda ganganci ana zagin shugabanni from government stores which are being dustbin along Galadima Aminu Way. So you could see the level of fear the criminals have for the government. Lalle gajeren gwamna ba abun wasa bane. Allah ya tabbike mu.